hukunci ba namu ba, kada mu hukunta kai karan juna. Yesu ya ce ba namu ba, kada mu shar'anta juna a duniya. Na sama da kansa shi zai shar'anta, gabas da kudu arewa da kuma yamma, shi zai shar'anta kowa a duniya. Yesu da kansa ya ce an ba shi iko, na sama da kansa shi zai shar'anta, gabas da kudu arewa da kuma yamma, shi zai shar'anta kowa a duniya. Maza baki daga kenan. To, iya da Barnabas Mission Team Ubi. Kurzi, maza baki daga. To. Kome da lokaci a duniya, duk tashin jirgi kasa zai soka, duk gudun barewa daji zai kwana. Dolewa ta rana za mu koma ga Allah, dolewa ta rana kowane gwiwa zai rusuna. Yesu ne kadai, shi da kansa ne zai saya, babu alkali babu wani loya, shine alkali shine kuma loya. Kada mu shar'anta kowa a duniya, ai a ranar nan karshen duniya za ta shuɗe, matattu da rayayyu za mu sadu a bakadin shari'a. Yesu zai bude kundin ayyukan kowa, kada mu shar'anta kowa a duniya.